gudanar da ayyukan gana irin ta Lattijawa kuma ta tabbata ta cika. A cikin shekara 2 na jagoranci a iya cewa wannan bangare ma kwalliya ta biya kudin sabulu, sai mu ci Allah taimake mu kuma ya ba mu sa'a da rabo a ci gaba da bibiyar mu za a gani ayyuka bangarori daban-daban waɗanda aka nan ana yi, waɗanda wasu an kammala su, wasu an fara su, wasu sun kai rabi, wasu sun kai tsakiya, wasu yanzu aka soma su. Alhamdulillah Allah ya taimake mu, bukata ta biya, kwalliya nan ma ta biya kudin sabulu.